Assalamu alaikum malam, me ya fi baka sha'awa ko burge ka a wannan aiki da aka yi a halin yanzu? Wallahi ne ka san ma babban abin da yake birge ni a harkar artist ɗinmu, wato bahaushe fa yayi magana ya ce ko mun daɗin kishiya uwa ta fita. Wallahi idan muka zo location, idan muka haɗu da artist a cikin ƙanƙanin lokaci, idan ka gaya mutum abu za ka ga ya ɗauka kuma ya maka shi tamfar ya shekara da labarin a kansa. To ba abin da ya fi wannan daɗi, sannan kuma za a zo location successfully a yi aiki a tashi, kuma musamman ni ma musamman in person, wallahi idan muka haɗu da artist kowa yana bani girma, kowa yana bani daraja. To ba abin da nake jin daɗi irin wannan, ba zan ce a yi zan ce a bari. To saboda haka muna addu'a Allah ya haɗa mu a na gaba ma. Kuma dama aikin yanzu aka fara. Malam na ta'ala, me za ka ce da masoyanka kafata nan ɗinsu? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Suna na Alhaji Aminu Yakubu, wanda ake kira a Kannywood na Kunduka, wanda ake kira na a shirin Arewacin ko kuma Malam na ta'ala. To, masoya, kamar yadda wannan bawan Allah ya ce me zan ce wa masoya na, wallahi ni ba abun da zan ce wa masoya na, sai dai idan duk lokacin da na yi sallah ina roƙon Allah ya bani ikon na yi musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi gida da daji. Masoya na Allah ubangiji ya kare ku, masoya na Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Amin. Kuma duk inda mutum yake a rayuwa sai ya yi haƙuri da jama'a. Gaskiya. Idan kuma baka da haƙuri kai ba kowa bane, kuma jama'a su ne mutum. Saboda haka masoyan mu kuma duk abin da aka na kuskure, kun san abubuwan da yawa a kanmu, in aka ga abu na wani kuskure a yi mana addu'a, ko a kira mu a waya a ce ga shawarwari, kuma wallahi za mu ɗauka idan na gyara ne, don Allah da annabi. Da fatan wannan kira da kai wa masoya za su ji a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya saka da alkhairi, madalla, yawa, sannu.